mahaukacin DJ ne wannan. Tukunna ma me sunanka? DJ Ofe da ke kwanan babbaru. DJ Ofe da ke kwanan babbaru. Zamanina tilas na saka na juya na zauna
mota an ce har hajji za a kai ta amma ta ki sa kan to ni ne zan ce a ga macen cikin taurari wanda a so su kai zari rayuwa da alƙawari so sun saka shi ne a fari ba ta gani ta makanta ba ta gudun masoyinta ga haƙuri da kyau halinta mai kyau ce. Gari a ko'ina akwai haske mun waye safiya